Mugun nufi littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin mugun nufi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda dafe kai Ahmad ya cikin tashin hankali ya ce Mansur me yasa ma baka sanar da ni baka tafi kaita? In ba ku ƙarasa ba don Allah ku juya, don Allah kar ku shiga kaji. Hello Mansur kana ji na? Kashewar ya jin ya ma daina jin maganar Mansur ɗin ya shiga mota da sauri ya nufi gidansu a guje. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata yayin da na san duk bakunan ku tare cike yake da tofa ko me Husna ɗin za ta yi a gidansu Ahmad? Me zai faru in ta je gidan? Wannan shine abin da bakunan ku ke faɗi ko? Yanzu za mu ɗaura ni da ku mu tafi ci gaban labarin mugun nufi kamar yadda kuka ji. Gudu yake sosai cikin lokaci kaɗan ya shiga cikin gida ya ga ambulance a ajiye da alama masu Mansur ɗin sun iso, hankalinsa ya tashi, gabansa ya tsananta faɗuwa. Ya shiga cikin falon, jikinsa a sanye matuƙa domin dai bai san ma abin da zai tarar a cikin gida ba. Da sallama ya shiga aka amsa, kowa ya zuba masa idanuwa sai gabansa ya kuma faɗuwa, ya saukar da idanuwansa ƙasa. Ƙaraso mana, Abba ya faɗa yana kallon sa jiki a sanye, ƙarasa tsakiyar falo sai dai kan babu waje ko duk kujerun falon ma an zauna sai guda ɗaya wacce Mamima take kai. Bai ma kula da wace ce ba, ya ƙarasa ya zauna yana kallon su, duk 'yan gidan suna nan tun da dama ranar Juma'a ce. Kallon gadon da Husnan take kai yayi, an tayar da gadon ta zauna tana kallon sa, ga tukunyar oxygen da ke hancinta a gefe. Dr. Mansur ya kalle shi ya ce, Dr. Ahmad, ta takura ne na kawo ta gidan nan, tana da magiya tana kuka sosai, shi yasa ban yi shawara da kai ba na kawo ta, ga ka sai ka tambayi dalilinta. Oxygen ɗin hancinta ta saka hannuwa ta cire, muryarta a dashi ta ce, ba sai ya tambaya ba, zan faɗa da kaina. Ta kalli mutanen falon dukkaninsu ta ce, suna na Husna, ni 'yar garin Kaduna ce, ni ce kuma na yi wa Ahmad sharri ba tare da ya aikata ba. Da ta kalle ta ce, to sake maimaita mana abin da ya faru kika zo yi ko kuma menene? Ko kuma dan kin ga ba a yi miki hukunci ba ne ya saka kika kawo kanki har cikin gidanmu? Ta girgiza kai ta ce, a'a, na zo na faɗa masa wanda ya saka ni na aikata hakan, ba don komai ba sai dan baya son ya ganni tare da shi, ya fi so ya ga rayuwata a haka har na mutu. Shiru babu wanda ya ce komai. Ta kalli Ahmad ta ce, dakta, kamar yadda ka sani suna na Husna, a garin Kaduna aka haife ni, shekaru na 25 a duniya, na kasance ɗaya a wajen iyayena, ina da shekara 10 a duniya mamana ta rasu, riƙona ya dawo hannun mahaifina. Ta yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, tun ina ƙarama nake fuskantar wasu halayya daga wajen mahaifina. Ya cire ni a makarantar da mama ta saka ni bayan rasuwarta, wanda kafin ta rasu sai da ma aka sha wahala kafin nan ya amince. Na dawo rayuwar gidan 'yan uwan mamana, suka zo suka ce wai lallai sai sun zo sun ɗauke ni, ya ƙi ba su ni. Ban san dalili ba, suka haƙura suka bar masa ni. Daga nan ni ma na manta da su, ko ganin su ma bana so na yi. Ta kalli Dr. Ahmad ta ce, dakta, ka sha tambaya ta waye yake tilasta ni nake bin maza ko? Ya ɗaga idanuwa ya kalle ta, ɗaga kai tana murmushi, numfashinta a ƙirjinta kuma yake. Ta ce, za ku yi mamaki dukkaninku, watakila ku ƙaryata ni in na ce muku babana da ya haife ni shine ya fara saka ni na karuwanci a lokacin ina da shekara 15 a duniya. Ta faɗa, muryanta na rawa sosai, hawaye wani na bin wani a idanuwanta, tana murmushin ƙarfin hali tana kallon su. Dukkaninsu mamaki ya bayyana akan fuskokinsu. Ta sake murmushi, ta ciza bakinta ta ce, kuna mamaki ko? Ni ma yanzu mamaki nake, a baya bana mamaki. Abin da ya ce min kawai dai shi nake yi. Ta saka hannuwa ta goge idanuwan da ta ce, bayan ya cire ni daga makaranta ya kuma hana ni dangin mamana zuwa kusa da ni, duk ya ce su daina zuwa, hatta danginsu babu wanda na sani a ciki sai kaɗan, saboda dukkaninsu a kanta suna ta faɗa masa gaskiya a kaina. Ya rabu da su, a cewarsa ma suna takura min ne, har dangin shi ban san su ba. Haka ya raine ni har ma na girma na kai shekara 15 ba tare da sanin addini ba, balle ilimin zamani. Har na kai wannan shekarun ban iya sallah ba, tun bana gani ana yi, balle ma a saka ni. Bana zuwa makaranta balle a koya min, baya bari na kalli wa'azi balle ma na ji na iya, kullum sai waƙoƙin turawa wanda suke nuna tsiraicin shi yake kunna min, su kaɗai na iya, su kaɗai na sani. A ɗakina abin da ake sawa, a falon gidanmu abin da ake sawa kenan.
A wannan lokacin ya fara cusa min wata aƙida na shigowa da maza gidanmu. Samari yana barin mu kaɗai a gidan. Daga wannan lokacin sai ya fara sanar da ni na dukkanin abin da nake so, babu mai hana ni. Ban fahimci me yake nufi ba a lokacin, duk da na iya karanta Hausa amma ba sosai ba, kuma ina da babbar waya da ƙawayena da ya haɗa ni da su. Idanuwana sun fara buɗewa tun a wannan shekaru. A wannan lokacin ɗaya daga cikin ƙawayena da ya haɗa ni da su ta zo muka fita muka je hotel a Kaduna. Muka yi kwana 2 a wannan kwanaki. A gabana take kwanciya da ɗa namiji a kan idanuwana. A takaice ban bar hotel ɗin ba sai da ma na aikata abin da take yi. Na kuma fara shan duk abin da na ga tana sha na shaye-shaye. Ta sake jin numfashi, ta kalli mutanen falon da suke kallonta, ta ci gaba da faɗin. Daga nan na dawo gida, baba bai tambaye ni me kika yi ba, sai ma irin abubuwan da na sha a can ya siya min da yawa ya ajiye min. Da kanshi ma in ya ga ban sha ba zai ce min, na ga ma baki sha maganin ki ba, ki sha. Ni kuma sai na sha ɗin na yi bacci. A wannan lokacin ya yi aure, matar nasa tana so na. Ganin irin halayyar da nake yi a gidan, ta dinga faɗa, ta fara koya min abin da ya shafi addini. Rana tsaka ya zo ya tarar tana koya min karatu. Take ce masa ma ya aka yi ma ban je makaranta ba, ina da shekara 15 har ma na kai minzalin balaga. Kafin ya ba ta amsa saki ne ya biyo baya, har ma saki 3. Ta tattara komai nata ta tafi, tana mamakin dalilin da ya sa har ya sake ta. A haka wannan ƙawayen nawa suka dinga zuwa suna fita da ni, ana kai ni wajen manyan maza, suna abin da suke so da ni, a bani kuɗi mai yawan gaske da ban san ma ya zan yi da su ba. A haka sai abin ya fara fita a kaina. In aka ce mu tafi na ce ba zan je ba. A lokacin har na ƙara shekaru, kwatsam sai na haɗu da wani ciwo da yake wahalar da ni ta dole. Ko ban yi niyya ba, in dai wannan ciwon ya tashi ba na iya controlling ɗin kaina. In dai ban samu abin da nake so ba. Na daina yi wa baban musu, komai ya ce shi nake yi, ba na iya cewa ba na so. Ya dinga sanar da ni abin da nake aikata. Duk wanda ma ya ce kin yi haramun, ƙarya yake. Yana so ya cuce ni ne na daina morar ƙuruciyata. To ni ba ilimi ne da ni ba, ballantana in gane cewar abin da yake faɗi din ba gaskiya ba ne. Haka nake ɗauka. Duk wanda ya ce wannan abin da nake ba mai kyau ba ne, ina ganin tamkar abin da babana ya faɗa na cewar ana son a cuce ni kar in mori ƙuruciyata ce. Na san abin da yake cewa ba gaskiya ba ne daga baya. Ban san komai ba har a lokacin. Ban iya sallah ba. A wannan lokacin muka haɗu da Mahmud da su Sholi, suka zama ƙawayena sosai. Komai nake tare muke yi, idanuwana sun buɗe. A lokacin na bar waɗancan ƙawayen, na yi sabbin namiji kuma sai dai ya zo. Namiji kuma sai dai ya zo inda nake neme ni, ba dai na kai kaina can ba. Na zama cikakkiyar karuwa mai lasisi wacce ma bata da ilimi, kuma cikakkiyar 'yar maye. Na ma manta ban faɗa muku ina da shekara 18 aka zubar min da ciki har sau 2 a lokacin ban waye ba. Ana shan magani, ban ma san me ke faruwa ba. A cikin wannan yanayi da lokacin sai na fara jin abun a raina, bana so amma sai na kasa furtawa baba. Akwai lokacin da na ji wa'azi a waya, jikina ya yi sanyi. Na tambayi baba, tunda dai bana da uwa balle ma na same ta. Sai ya ce min wai masu aure wanda suke neman maza ake nufi, ba ni ba. Daga wannan lokacin sai na share, na ci gaba da harkokina na gabana. Na tafi Dubai, America, London. Baba bai taɓa ce min ma bari ba. Kullum cikin nuna min jin daɗin sa yake. Bai kuma taɓa karɓar abin da aka bani ba. Ko nawa aka bani, ni nake amfana da abuna. Cikin wannan lokacin da yanayi na da structure na da ake gabatarwa a foundation ɗin. Cikin wannan lokacin yanayin da na kalla nake sauraron lecture da ake gabatarwa a foundation ɗin doctor, na kai kaina da niyyar a taimaka min. In na ce zan dawo a cikin satin nan, wannan ciwo nawa zai tashi. To fa duk inda magani yake sai na je na nemo shi. Shine bana dawowa sai na samu kaina. Lokaci ɗaya Allah ya saka min ƙaunar dakta a zuciyata da kuma tasiri mai tarin yawa, har ma ta kai ta kawo ma na fara yau baba musu. Ina cewa na daina abin da yake saka ni. A lokacin ko duniya ce za su haɗu su yi min duka, ba zan iya cewa babana ne ya saka ni ba. Sai dai na ji bakina ya yi min wani nauyi sosai. Hakan sai ya sake hasala dokta, sai yake ganin kamar ma dainawa ne ma ba zan yi ba. Ina yaudararsa ne. Ta kalli Umar ta ce, ka tuna ranar da kuka kai ni Kaduna kuka samu baba har ma ya dinga yi muku godiya? Umar jikinsa ya mutu sosai, ya ɗaga kai sosai. Sai ta ce, to bayan fitar ku zane ni yayi da bulala, ya ce kar na samu, har ma na samu bakin ma da zan je foundation na ce a taimake ni. Ya ce min wallahi na daina abin da yake sosai, to sai ya tsine min. Abin da na manta ban faɗa muku ba, baba ya faɗa min tasirin tsinuwar iyaye a kan yaransa. Shi ya sa ma nake matuƙar jin tsoro, ya ce kuma zai tsine min.
A wannan ranar matarsa ta biyu sai da ma ya kuma sakinta, don ma tana faɗa min gaskiya, ita ma kuma saki 3 ya mata a lokacin. Lokacin da kuka dawo ya ce ma na nuna muku babu ma abun da ya faru, na san ma kun kula da yanayina lokacin, ba kamar yadda kuka bar ni ba ne. Muka je kuka kai ni Islamiyya, aka fara koya mana tsarki da sallah da azabar da Allah ma ya tanadarwa wanda ma baya sallah. Na dawo gida ina kuka domin a shekaru na 25 ba zan ma iya rantsewa da Allah ban jera sati ɗaya ina sallah ba a rayuwata kaf cikin shekarun nan. A takaice ma sallata a duniya a yanzu kwata-kwata ba za ta wuce ƙwaya 20 ba, saboda ba da ita aka buɗe min idanuwa ba. Ta faɗa cikin wani irin kuka mai taɓa zuciya mai sauti sosai. Falon ya yi shiru, kukanta kawai ake ji, sai da ma ta gama kukanta ta share idanuwanta ta ce, ya zo ya same ni. Ya zo ya same ni ina kuka, ina faɗar ashe ma abin da yake sani ba daidai ba ne, yake cewa wai daidai ne. Nan ma ya dinga faɗa sosai, yana ce min gata yake min ba cuta yake min ba. A cikin wannan yanayi sai ciwon da nake faɗa muku nan ya tashi, da kanshi ya ɗauki wayata ya tura wa Mahmud text akan ya zo har cikin gidanmu, muka aikata abin da muka saba bayan na sha kayan maye. Ban san lokacin da Mahmud ɗin ya tafi ba. Kun san abin mamaki? Baba shi ya yi mana bidiyo a wannan lokacin, har kawo yanzu bidiyon wayarsa ya canza fuskar Mahmud ɗin da fuskar ka dokta. Baya son alakar mu, kullum faɗa min yake kai ba daidai da ni bane, ka fi ƙarfi na, sai ya raba mu, amma a gaban idanuwanka sai ya dinga kuka yana saka maka albarka, yana cewa har saukar alƙur'ani yake sawa a yi min. Sai ta yi murmushi wanda ma yake nuna zallar takaici da bakin ciki, ta ce ba a taɓa ba har kawo yau baba ya ce min kai ki daina abin da kike yi ba, bai taɓa faɗa ba, balle ma har yi min addu'a don ma na daina ma abin da nake yi, bai taɓa ba. A wannan rana komai naka da ka faɗa min da na Islamiyya kamar an share su a kaina ne. Lokacin da na tafi ƙasar Spain na mamanta da kai, sai daga baya kamar ma an tuna min, na tuna na dawo na zo ma na same ka. Abin da ya saka na ce ma ba na son komawa Kaduna a wannan lokacin, da zarar ma mun gama magana lafiya da kai, da ka ce na koma Kaduna to da na koma na kwana na tashi a ɗakina shikenan komai zai lalace. Shi yasa ka ji na ce maka ba zan je Kaduna ba. Wallahi lokacin da kuka kai ni gidan anti, wallahi ni da kaina na daina duk abin da nake yi da zuciya ɗaya, duk da ni kaina ba na sanin lokacin da hakan take faruwa, amma na yi maka alkawari zan daina, na daina kuma. Wannan ciwon shine ya tasar min, ban tashi tunawa ba sai da ma alkawari. Ni alkawari ba zan je ba, amma haka ina ji ina gani ban tashi ba wallahi, sai bayan na je na samu Mahmud har gidansa. Mahmud shine ya dinga faɗa min wai na baka lokaci kar na zo ma na same ka sai ka wuce, ashe ma ya yi maka message a matsayin ni, har ma da bidiyo ya tura maka, amma yake ce min na baka lokaci a yanzu ranka ɓace ke baka huce ba. Suna amfani da rashin wayo da ilimi da nake da shi suna cutar da ni ban sani ba. Kamar yadda na ce muku ba na yi wa baba musu, haka lokacin da ya bani wata ƙaramar kyamara ya saka min da kansa a gaban rigata. Ban ƙi ba, duk da a lokacin ban san me ba, shine lokacin da na zo ka kore ni, ko dama ma ya san za ka kore ni ɗin ne ban sani ba. Har hotel ya zo ya karɓi kyamarar ya tafi bai ce min komai ba. Sai muka haɗu a hotel ɗin, ka fita daga ɗakina, ni ma na fito har nake baka haƙuri. Mahmud ya yi mana hoto ya tura masa, tun da dai bakinsu ɗaya, baya son ka taimaka min, shi ma kuma baya so. Ban san me ma za su yi da shi ba, ni dai na san sun ɗauka ga shi ma baka bani fuskar faɗa maka ba. Na sake dawowa ranar kamar ma ta yau Juma'a, baka nan na shiga ofis ɗinka, na zauna a nan take na fara jin yanayina yana canzawa sai ka shigo. A wannan lokacin ba don ka kasance likita ka bani allurai ba to tabbas da sai wani abun ya faru mai muni. Bidiyon da kika yi sai kika yi shi akan gaba, dama ko baki ba da nasa shirin, shine ya saka aka canza miki waya saboda kin yi abun da yake so, kuma muryarki ma hujja ce a wajensa. Ta faɗa tana kallon Mima da take zubar da hawayen tausayin Husna, domin a lokacin abin da ya kawo wanda ya zo wurin ba wayar ba ce. Ya zo yi abin da ya kawo shi ne ya tafi, kawai sai hakan ya samu. Husna ta ce bayan ka zo ka tarar bana nan, na san za ka ji babu daɗi, wallahi shi ne ya zo ya tafi da ni. Wannan message ɗin shi ne ya tura maka,
ya kai ni wani waje dinga gana min azaba, ya ce in ban fito na faɗa wa duniya abin da na faɗa a kanka ba wallahi sai ya kashe ka. Ba na son ka mutu ta dalilina, ba na son ka mutu ta silar karuwa, ba na son ka mutu ina raye. Sai na amince na ce zan je in yi yadda ya faɗa ɗin. Ina kuka na aminta. Ya ƙara da cewa wallahi in ban yi ba har danginka sai ya kashe. Wani kuma ba na son ma hakan da na rasa ka ko a rasa wani naka ta dalilina. Gwara ma ni kawai na mutu. Shi yasa na amince da abun da ya ce. Muryata na rawa na ce ina da raunin wayo, bana da ilimi, bana da hankali. Shi yasa na amince ranar Lahadi da kansa ya kai ni gidan jarida na faɗi dukkanin abun da ya tsara min. Wallahi azim kukan da nake yi a lokacin ba ina kuka na dan ka aikata min bane. Ina kuka ne saboda butulci da na yi maka. Shi ne ya watsa wannan bidiyo da kanshi. Na yi mamaki ma da bai saka wanda ma ya canza fuskar Mahmud da taka ba. Ni dai na san kamar ina kasancewa wani lokaci cikin umarninsa komai ya ce ma zai yi, wani lokacin kuma cikin akasin haka. Muka je ofis ɗin nan, daga nan ne ma ya ɗauke ni ma ya kai ni can wani gida a can ƙauye ya kulle ni. Ba abinci, ba ruwa, ba haske, ba iska mai kyau, ba wanka, ba sallah, babu komai a gidan sai dauɗa da ƙwarin da suka dinga fasa min fata. Ta faɗa tana jan hannuwar riganta sai ga wasu ƙuraje jajaye da tabo sun bayyana, babu kyan gani, ta rufe. A haka na kwana biyu, a kwana na biyun nan na diro daga taga wacce ma ban san ma da ita ba, sai ana wani ruwan sama ne Allah ya nuna min ita. Na fito har ina fasa goshina, darin na wuce gidan jarida na faɗi abin da yake gaskiya a kanka domin ba zan iya cutar da kai ba. Daga nan Mahmud ya ɗauke ni zuwa wani asibiti a can wannan garin. Aka yi min magani har aka sanar da ni ina da cikin da wallahi ban san ma na waye ba. Bayan an sallamo ni na gudo daga gidan Mahmud shine na je asibiti. Daga nan kuma aka kama ni. Ta kalle shi lokacin hawayen idanuwan ta tsaya cak, ta ce bana da uwa wacce ma za ta nuna min kin yi kuskure Husna, ki gyara. Bana da yaya da za ta bani shawara, bana da ƙanwar da za ta nuna min ban yi daidai ba ita ma. Bana da dangi, bana da kowa sai ƙawayen da za su sake jefa ni a halaka. Allah ya kawo ka rayuwata, ya kuma saka min son ka a zuciyata da tasirinka har nake yin abun da kace. Ta yaya zan iya cutar da kai? Wallahi ba zan iya ba. Zan iya ba da raina fansa a kanka da iyalan gidan nan gaba ɗaya dokta. Kai ne uwata, kai ne ubana, kai ne yayata, kai ne dangina domin kai ne kake faɗa min daidai da ba daidai ba. A bakinka na san kalmar haram a kaina kafin ma ban sani ba bayan kai. Ta yaya ma zan iya aibata ka akan abin da ma baka aikata ba? Ta yaya zan dubi idanuwanka na yi maka sharri? Ta yaya zan dube ka in yi maka ƙazafi? Ta yaya? Ba zan iya ba. Ta goge siraran hawayen da suka zo mata ta ce ba zan iya ba. Shi yasa na gwammace na faɗi gaskiya ko da hakan zai zama silar mutuwata ni. Na san baba ba zai bar ni da rayuwata ba, zai kashe ni ne. Ko ya kai ni wani wajen dan ma na riga da na tona masa asiri. Domin shi ɗin mugu ne. Allah ne ya bani ikon faɗa yau, na kuma gode masa. Na gode ma Allah domin dai bayan yau shekara sama da 10 ban taɓa furtawa wani babana ne silar dukkanin abin da nake yi ba sai yau. Na gode Allah, ko babu komai na faɗi abin da ya jima a zuciyata yana yi mini ciwo yau ya fito fili. Ina roƙonku don Allah dukkaninku ku yafe min na ɓata wa danginku suna gaba ɗaya. Ba ma iya dakta ba, don Allah ku yafe min ko zan samu sauƙi wajen Allah in na mutu, kamar yadda aka ce min tabbas in har ba ku yafe min ba ina cikin mummunan uquba. Sai kuma ta yi murmushi mai muni zallar takaici da baƙin ciki a rayuwarta ta ce, ina sauƙi wajen wacce ba ta sallah, ina ma sauƙi. Bayan anti matar baba kafin ma ya sake ta ma ta faɗa min ma abin da yake bambance musulmi da kafiri sallah ce, kuma ni ba na yin sallah. Zan mutu a kafura kenan? Gashi dama na aikata abubuwa marasa kyau masu yawa. Ban iya sallah ba ma ballantana karatun alkur'ani. Ban san ana tsarki ba, ta yaya ma zan samu rahamar Allah? Tun a duniya gashi ma na fara ganin makomata kafin ma na je lahira. Na tabbatar ba zan samu komai ba, ba zan samu ba. Zan dawwama ne a azaba ne kamar yadda ma aka faɗa min lokacin da na fara zuwa makaranta a gidan anti. Ta faɗa cikin kuka da ya fi na ɗazuma ban tausayi da taɓa zuciya da sassan jikinta mai sawar. Kai, duk wanda ke sauraron ta a lokacin dole ne ya ji jikin shi ya yi sanyi. In har ma bai zubar mata da hawaye ba, to haƙiƙa zai ji jikin shi ya yi sanyi.
Dukkanin mutanen ɗakin matan nan kuka suke mata sosai, musamman ma Mima da take kuka kamar ma wacce aka yi wa rasuwa. Su kansu mazan sai da suka yi kwalla, domin labari ne mai taɓa zuciya da girgiza gangar jiki da razana kwakwalwar mai sauraro a lokacin. Ta, ga dai mu a gidansu Ahmad. Yanzu za ku saurare ni, ko in ce za ku dakace ni zuwa anjima, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.